Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wato ana raɗe-raɗen cewa ƙasar Amurka da ƙasar Isra'ila sun fara gane cewa wannan yaƙi ya fi ƙarfinsu ta ɓannan makamman wanda ake kira laser conventional, wanda a cikin kundin tsarin yaƙi na duniya an ba da izini a yi amfani da irin waɗannan makamman. To ƙasar Isra'ila da kuma ƙasar Amurka sun fara gane cewa wannan yaƙi ta wannan ɓangaren ya fi ƙarfinsu, shi yasa aka ce Amurka tana so ta yi amfani da makamin nukiliya akan ƙasar Iran. Haka dai labarai suka zo muna. To, a wannan wurin dai akwai babban matsala. Idan har ya zamanto ƙasar Iran tana da makamin nukiliya, to abin ya zamanto daidai kenan. Amma kuma idan ba ta da makamin nukiliya, wane ne zai iya kare ƙasar Iran? Wane ne? Tsakanin Rasha da China da Korea da Pakistan, wane ne zai iya sadaukar da al'ummarsa domin ya ceci ƙasar Iran? Wane ne? Ni dai anan ina gani kila ƙasa guda ce za ta iya ta sadaukar da kanta akan ƙasar Iran. Ita ce North Korea. Amma ƙasar Rasha ko kuma ƙasar China babu cikinsu wadda za ta iya sadaukar da kanta domin ta ceci ƙasar Iran. Ba zai taɓa yiwa ba. Amma ƙasar North Korea, billahi lazi tana iya ta yi amfani da makamin nukiliya akan ƙasar Amurka ko kuma ƙasar Isra'ila. Wannan na tabbatar da cewa wannan yana iya faruwa. Amma ku gaya muna, a cikin waɗannan ƙasashen wace ce kuke ganin tana iya amfani da makamin nukiliya akan ƙasar Isra'ila ko kuma ƙasar Amurka idan har sun yi amfani da makamin nukiliya akan ƙasar Iran? Da North Korea, da China, da Rasha, da kuma Pakistan. Ku ga mun ra'ayin ku a comment section. Allah ya samu. Assalamu alaikum jama'a. Da Allah yana son tambaye ku. Me yasa a duk lokacin da ƙasar Iran take so ta mayar da martani hari ga ƙasar Isra'ila, sai ta fito ta yi bayani ne? Wanda ƙasar Amurka da Isra'ila idan za su kai manya-manyan harara cikin ƙasar Iran, wallahi ba sa yin jawabi, wallahi ba sa faɗa. Sannan kuma bari ne suke yi sai mutane sun taru, in ma soyawa ne, in ma 'yan farar fula ne, sai su je su jefa musu bam gaba ɗaya tarwasa waɗannan mutanen. Ha? Shi yasa ne kamin ƙasar Iran ta kashe mutum guda a cikin ƙasar Isra'ila, sai Isra'ila ta kashe mutum 1000 a cikin ƙasar Iran. Me yasa ne? Waɗannan Isra'ilawa azzalumai maƙiyan Allah da Annabi, ku Iran Allah ya ba ku makamman da za ku iya halakar da su, amma kun ba za ku kashe su ba? Sai dai idan za ku kai farmaki sai kun fito kun ce za mu kai wuri kaza hari, kenan duk wanda kenan ya kamata ya bar wannan wuri. To ina amfanin kai hari? Menene amfanin kai wa hari a wannan wurin? Sai dai ku ji an ce Iran ta kai hari ta tarwasa gida haka, ko kuma ta je ta tarwasa waɗansu makamman yaƙi, amma da wuya ka ji an ce Iran ta kai hari ta kashe ko da mutum 50. Da wuya ka ji wannan ya faru. Sai dai aka ji an ce an kashe mutum ɗaya, mutum 2, wannan kuma da gaske ne. Amma Isra'ila ko kuma Amurka idan sun kai hari, wallahi sai dai ku ji an ce an rushe gida mutum 1000 yake cikin shi, ko kuma an rushe wani wuri mutum 1000 da wani abu, mutum 700, mutum 500. Me haka? Wallahi ni wannan abu shine kenan yana ta karya ne ƙasar Iran. Kuma wallahi yau innan magana ga nake muku yau da ku duba da ku gani, wallahi Amurka da Isra'ila sun kai waɗansu manya-manyan hare-hare a cikin ƙasar Iran, wanda tun cikin tarihin ƙasar Iran ba a taɓa kai mata irin waɗannan hare-haren ba. An rushe mata gidajen mai, an rushe mata duk wani abun da ya shafi na arzikinta. Iran an rushe shi ne. Hanyoyi an rushe su, har da waɗannan hanyoyin wafere, hanya ta tren, duk an bi an rushe. Kuma an kashe mutane, saboda wani lokacin tren yana gudu ne ake buga shi, yana cike da mutane, an kashe su. Amma ku duba, wai Iran za ta mai da martani sai da ta yi jawabi. Duk mutane su gasa waɗannan wuraren, za mu zo mu kawo hari. Why? Me yasa ba za ku kashe 'yan banza? Ha? To haka mutanen nan da kuke negligent ba kwa sun ku kashe su,
su ne kuma lokacin da yakin zai kare su ne za su gyara gidajensu sannan kuma su dawo kuma su ci gaba da kashe muku mutane da suka yi saura. Idan za ku yi hankali ku yi hankali, idan ba za ku yi hankali ku ci gaba da wannan yaki, wallahi sai sun kare ku. Kai, assalamu alaikum jama'a. Wato mu dai kullum muna yin addu'a Allah ya ci gaba da tona asirin munafikan addinin musulunci. Yau kasar Pakistan ta fito ta ce tana goyon bayan kasar Saudiya, wanda a can baya kasar Pakistan ta fito ta ce tana goyon bayan kasar Iran. To nan kasar Pakistan ta zama wato kasa munafika, ko ma ta goyi bayan kasar Saudiya ko ma kuma ta goyi bayan kasar Iran. Dole sai ta zabi daya, ko kuma ta zama to kasa neutral wadda ba ta goyon bayan kowace kasa game da wannan rikicin da ake ta yi. Amma akwai abin da nake son mutane su gane cewa shine kasar Pakistan da kasa ce wadda take da makaman nukiliya, sannan kuma arzikin da aka kirkira waɗannan makaman nukiliya na kasar Pakistan cikin kaso 100, kaso 80 duka daga kasar Saudiya yake. Sannan kuma tsakanin kasar Pakistan da kuma kasar Saudiya akwai yarjejeniya ta soja, wanda yana nufin cewa idan an kai ma kasar Saudiya farmaki tamkar an kawo ma kasar Pakistan ne. Idan an kai ma kasar Pakistan farmaki tamkan an kai ma kasar Saudiya ne. Wannan akwar yana tsakaninsu. Sannan kuma kowa ya san cewa kasar Saudiya tana goyon bayan ne kasar Amurka da kuma Isra'ila. Kenan haka yana nufin cewa dai dole ne kasar Pakistan tana goyon bayan Amurka da Isra'ila game da wannan yakin da ake ta yi da kasar Iran, kamar yadda aka rubuta shi. Un responsable pakistanais a déclaré à Reuters que le Pakistan se tiendrait aux côtés de l'Arabie Saoudite en vertu de leur pacte de défense si le conflit s'intensifiait. To me muke so mu faɗi anan? Me ake so mu faɗa? Allah ya ci gaba da tona azzaluman waɗannan ƙasashen munafikan addinin musulunci. Allah ya ci gaba da ba kasar Iran nasara. Shi yasa muke ga muku cewa kasar Iran wallahi tana yin yaƙi ne da ƙasashe sun fi 100 a cikin duniyar nan, amma har yanzu sun kasa kai ta ƙasa. Ku ga mun ra'ayin ku a comment section. Allah ya samu